Kafin da je zuwa ga sauran maganganun da nake so na yi, dalilin da ya sa muka yi wannan magana jama'a, kwana biyu da suka gabata ko uku, ina tafiya a mota sai na kunna gidan rediyo domin na ji labarun mai duniya take ciki. Kawai sai na ji wani rahoto a wani shiri da ake yi, abin mamaki ne sunan shirin, ko duniyar mamaki ne ko menene, duniyar al'ajabi. Sai na ji wani rahoto na wani mutum da ake kira Abubakar Sadiq, musulmi, da wata yarinya da ake kiranta Sa'adatu, ita tana yanan guruza, shi yana nan wajen Ceceniya ko wani a makamancin haka, wajen layin gidan ɗan Gusau. Wannan yaro suna soyayya da wannan yarinya, to sai kwana biyu sai ta yanke masa daga alaka, ma'ana ta ainihin wato daina kula shi. Idan ya kira ta a waya ba ta ɗagawa, idan ya mata text message ba ta reply. Bisa ga wannan dalili ya nemi badan ɓera, ya samu kwalbar Coca-Cola, ya juya badan ɓeran a ciki, ya ɗaga ya shanye ya kwankwaɗe, da nufin cewa tun da ta daina kula shi, to shi zai kashe kansa. Kafin ka ankara aka yi rangaranga da shi zuwa asibitin specialist, da ƙyar dai likitoci cikin iyawar Allah suka ceto rayuwarsa. Mana ya yi niyyar kashe kansa saboda wata banza, a banza wai nasara ya ga zagi. Kashe kai abun wasa ne jama'a, wallahi ba abun dariya bane jama'a, abun bala'i ne, masifa ce. Kashe kai wasa ne. Rahoto karara, akwai wani da na sani wanda wani babban ɗan kasuwa ne a garin nan, an yi hira da shi akan abin hannaji murya shi, ɗazun nan na kira shi a waya ya tabbatar min da cewa abin ya faru. Ya ce ya je har kan shi marar lafiyan a asibiti. ‘Yan uwa, wannan irin masifa ne muka kai, irin abubuwan da turawan yamma da waɗanda ba su da addini suke aiwatarwa, a ce wai yanzu ya kai matakin matasanmu suna aikata shi. Mutum ya sha guba, ya ci badan ɓera don ya mutu akan wata banziya, sha. Ka kashe kanka, ga hadisin annabi Muhammad kamar yadda muka ji. Jama'a, akwai wani mutum fa a filin yaƙi ne jama'a, a filin yaƙi. Sahabban manzan Allah suka ga irin ƙoƙarin da yake yi, suka zo suka ce wa manzan Allah, kai, wane ba ƙaramin jarumi ba ne, wane ba ƙaramin mutumin kirki ba ne, wane ba ƙaramin yaƙi yake ba, in kaga arnan da ke zubarwa ya Rasulullahi abin sa ya baka mamaki. Manzan Allah ya ce huwa finnari, dan wutar jahannama ne shi. Abin ya ta ba su mamaki. Umar dan Khattab ya ce wallahi in ba dan manzan Allah ne ya faɗa ba, in wani ne ya faɗa wallahi zan iya karyatawa. Ya ce amma da ke manzan Allah ne, ni na tabbatar la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Ya ce don haka na dinga bin wannan mutum na ga me zai faru. Ya ce ƙarshe na samu ya yi gumurzu da kafirai ya kakkashe su, shi kuma an ji masa rauni bai mutu ba. Sai yana jin haushi da baƙin cikin me yasa ba a kashe shi ya shahada ba. Don haka sai ya nemi wani lungu, sai ya je sai ya kwanta, sai ya ɗauki takobi sai ya burma a cikinsa, ya gaggautowa da kansa mutuwa. Na farko dai jama'a, ku kalli wannan maganar, a ina ya mutu? A filin yaƙi. Shaida ce daga sahabbai zuwa gare shi cewa jarumi ne a cikin jarumai, amma manzan Allah ya ce yana wuta saboda Allah ya tsinka yadda manzan Allah cewa ƙarshen rayuwarsa kashe kansa zai yi. Duk abin da ya faru da shi na ƙoƙari da ya yi wajen ɗaukaka kalmar Allah bai zama uzurin a yafe masa ba saboda ya aikata abin da Allah ya haramta, shi ne kashe kayi. To don Allah, idan mutumin da ya kashe kansa a filin daga, annabi Muhammadu ya ce yana cikin wutar jahannama, me kake tsammani ga wanda ya yi yunkurin kashe kansa akan wata banziya? Wannan shine abin da ya kamata mai kwamfiyari. Me kake tsammani dangane da wanda ya kashe kansa akan wata mata?
irin wannan abin da turawa suke in mutum damuwa ta yi masa yawa, dama su ba su da Qur'ani, ba su da hadisi, ba su da addu'a, ba su da kaza, ba duk wani abin da yake kwantar da hankali ba su da shi. Saboda haka last option nasu shine su kashe kansu. Abu na ƙarshe da za su aikata su samu kwanciyar hankalin da ba kwanciyar hankali ba shine su kashe kansu, domin idan sun kashe kansu ma wutar jahannama za su tafi. To yanzu irin wannan abun wasu daga cikin matasa suke nema su kwaikwayo, su zo suna aiwatarwa a cikin bayin Allah. Yanzu wannan maganar gashi dai an yada ta a matsayin abin mamaki, abin al'ajabi ya faru, amma wallahi bari ku gani idan ba Allah ne ya kiyaye aka yi faɗakarwa akan wannan ba, to waɗannan yaran da suke wannan soyayya ta ƙarya wallahi sun sunnantar da wannan shan gubar kenan, suna neman kashe kansu akan wasu. Gashi dai abu ne zaka gan shi kamar wasa, kamar labari, kamar abin dariya, amma abu ne wanda yake da matsala. Kuna gani yanzu wannan manzo Allah ba da labari a zamanin da ya kashe kansa, Allah ya ce bawana yayi gaggawa, badarani abdi faqatala nafsa haramtu alaihi aljanna. Bawana ya mun gaggawa, ya kashe kansa, na haramta mishi shiga aljanna. Bawana yayi mun gaggawa. Saboda haka wallahi kowa ya shiga taitayinsa, maganar ba karama bace. Waɗannan kafirai ka daina biye musu da duk abin da kaga sun aikata, kai ma kai yunkurin aikatawa, masifa ce a kanka. Dama su fata suke ku bi su, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun yi fatan ku kafirce kamar yadda suka kafirce, sai ku zama ɗaya a gurin Allah. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Da yawa daga cikin kafirai sun yi fatan ina ma ku zama kamar su ku kafirce wa Allah. Saboda haka wannan masifa ce, ba abu ne abin dariya ko abin shega ba, wallahi abu ne abin takaici a ce an fara samun mutane musulmi, Abubakar Sadiq da wance kaza, a ce wai sun sha guba don su kashe kansu akan wani abu mai suna soyayya. Wannan wani irin masifa ce. Ga hadisin Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man qatala nafsahu bi hadidatin, duk mutumin da ya kashe kansa da wuka ko kuma da wata kibiya ko da wani ƙarfe, ja'a yawmal qiyamati bi hadidatihi, gobe kiyama zai zo da wannan ƙarfen, ya tawajja'u biha fi batnihi, yana caccakawa a cikin cikinsa, fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama. Ma'ana Allah zai bashi azaba ta wutar jahannama, sannan a danka mar wuka a hannunsa ya dinga burmawa kanshi a cikin wuta. Duk mutumin da ya ɗauki wani makami ya daba wa kansa ya kashe kansa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe kiyama a cikin wuta za a bashi makami ya dinga daba wa kanshi. Sannan manzon Allah yake cewa